fasihin gaske, namijin mazaje gagarba da wanne kai a kira shi da jarumi kuma jajirtacce, domin ya tsaya tsayin daka ganin ya fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Umar M Sharif haziƙin jarumi ne wanda ya ƙware gurin salo da sarrafa harshe na zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, domin ya ga ya nishaɗantar da ku waƙoƙi masu zafi da inganci. Wato Umar M Sharif jajirtacce ne kuma jarumi jajirtaccen gaske wanda ya kai a kira shi da jarumi jajirtacce kuma haziƙi fasihin gaske. Umar M Sharif ya jima yana kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi, waƙoƙin soyayya masu zafin gaske, yayin da ya faskara a cikin duniya baki ɗaya. Ya fantsama a maƙotan ƙasashenmu na ƙetare, wato kamar Kamaru da Chadi har da Nijar da Ghana da Togo, domin ya faskara a cikin fitar musu da zafafan waƙoƙin soyayya, domin su ma su nishaɗantu da irin nishaɗantuwar da yake yi da zafafan waƙoƙinsa. Idan wannan ne ya kasance farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like, domin hakan yana bamu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Yayin da wannan jarumi dai kuma jajirtacce, wato haziƙi fasihin gaske, wato Umar M Sharif ya faskara a duniya baki ɗaya, yake kawo muku mashahuran zafafan waƙoƙinsa masu zafi da inganci da nagarta, domin harzika dukkan wani mai fitar da zafafan waƙoƙi masu zafin gaske. Waƙoƙi yake fitarwa na soyayya 'yan sanabi masu zafin gaske. Mai sauraro, idan za ka nishaɗantu da wannan waƙa, ka danna mana alamar subscribing ɗin nan, za ka ganta da alamar jan rubutu, ka danna ta, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ta dinga tunatar da kai an ɗora sabon bidiyo. Idan fa ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida ne kai, ka danna mana like, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa da nagartar da za mu dinga ji muna kawo muku zafafan bidiyo masu zafi da inganci da nagarta. Umar M Sharif jarumi ne jajirtacce kuma haziƙi fasihin gaske, wanda ya kai kira shi da jarumi kuma jajirtaccen gaske, wanda ya fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar gaske. Mai sauraro, wannan shahararren haziƙin jarumi da wato Umar M Sharif jajirtacce ne kuma jarumi jajirtaccen gaske, wanda ya kai kira shi da jarumi jajirtacce, wanda ya ɗau lokacin gaske yana fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, domin nishaɗantuwa da wannan shahararren haziƙin jarumi da wato kuma haziƙi jajirtacce, wato Umar M Sharif, gurin fidda zafafan waƙoƙi masu zafin gaske. Ka biyo mu a sannu a hankali ta hanyar bin mu, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like, domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi domin ku nishaɗantu.